bar ki ba, ba zan bar ki ba. Suna da tsari a zuci, shi yake kauda takaici, har ma kayo nazarin rayuwa. Ni ne nake soyayya, babu batun kunya, koda aka hanya na ganki ba mai hana ni na dan taɓa ki. Yanzu ma na fara ƙaunar ki ko zan yi asara, sai na ganki na kiɗan tina baya lokacin da mun kai batun zamu yi aure. Koda kina cikin lalura, an guje ki kin yi asara, kuma ciwo mai karya garkuwan jiki kika kwazo ni za na zauna da ke. Ni na tsare a kanki, in na fito ba mai mini birki, ni dai ƙauna in dai a kanki ne, ko rijiya kika shiga sana biyo ki. Da na zo gidanku abokai na makotanku, su suka taimake shiga uku, cuta kala-kala na kika kwaso. Wai akwai ebola, wasu sun ce lasa ne, kuma coronavirus ce kika zama muradin raina. Ni ba na ji ba na gani, ni na shiga cikin rudani. Shago da kotu sun kace duk wanda suka gashi da ke ba zai sha ba. Artabu nake da su, ko da a ce na ga su, tilas na tsaya na ji da su, domin ni ne zan kara da su. Ƙarfin soyayyar ki ne, shi ne ya tada na zaune, sannan ya zauna da na tsaye, bai bar sarakai da masu mulki ba. Soyayya ciwon zuciya.